Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labarin wasanni. Kamar kullum mun dauki alkawarin wannan channel din namu da ta dinga kawo muku abin da ya shafi bangaren wasanni, musamman na kwallon kafa. Inda ma kyawawan bidiyon da aka ce a kwallon kafa masu ban sha'awa, ku kasance wannan channel din namu sannan ku yi mana subscribe. Mu je labarin mu. Da za ku ji cewa kocin Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa ana tsammanin dan wasan bayansa Laporte da yi jinyan wata guda ko kuma ƙasa da haka. A makon da ya gabata ne aka canji dan wasan mai shekara 25 kafin a tafi filin rabin lokaci a yayin da kungiyar Manchester City take karawa da kungiyar Real Madrid. Inda za a iya cewa wannan kakar ta zo dan wasan mai sunan Laporte a baibai, inda kwata-kwata a cikin wasa 8 kawai ya fito. Inda tuni kocin kungiyar Manchester City Pep Guardiola ya fito yana bayyana cewa dan wasan da ya jinyan mako 3 ko kuma ƙasa da haka ko kuma dai zuwa wata guda. Shi kocin Manchester City Pep Guardiola ya fito yana mai ƙara cewa wannan lamarin ya faru ne yayin da dan wasan ya kwashe wata 4 zuwa 5 bai buga ta maula ba. Shi dai dan wasan Laporte ne ya koma buga ta maula ne yayin da kungiyar Manchester City ta buge kungiyar Sheffield United da ci 1 da nema a gasar Premier a watan Janairu, bayan tiyatan da aka yi masa a watan Agustin 2019. Inda tuni ya baya Pep Guardiola ya bayyana cewa dawo da dan wasan tankar ganganci ne, amma yana mai bayyana shi dan wasan baya mafi inganci a duniya. Laporte, wanda ya buga wasa 4 tun dawon shi daga jinya, an mai gurbin shi da Fernandinho a minti na 33 a Madrid. Tuni kocin Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa rayuwa na da matukar wahala, wanda suka jure masa sune wanda suka fuskanci kalubale a cewar Pep Guardiola. Ku kasance da wannan channel din namu domin samun labarin wasanni akai-akai masu zafi-zafi. Sannan muna roƙonku da ku ƙara mana ƙwarin gwiwa da danna mana subscribe, hakan shine zai samu dinga kawo muku sabbin labari a kowane lokaci ba dare ba rana. Sannan ga mai tambaya dai a ƙasan comment.